masu sana'ar saye da sayarwa na WhatsApp group gare ku. So shin ko kun san illolin saye da sayarwa ko hada-hada ko mu ce harkallar saye da sayarwa na WhatsApp group ke haifarwa? So idan baka sani baka sani. Akwai wasu satin da mutane wanda muka sani da Yahoo Boys sun fito da wata sabuwar dabara, ba sabuwar dabara ba ce. Dabara ce da ta daɗe sosai suna yin ta tun a baya, a yanzu ne suka canza mata wasu daga cikin dimension. Kana cikin zaman ka sai dai ga mutum ya ma message a group a WhatsApp cewa idan kana da wani WhatsApp group da yake dauke da wasu adadin numbers na mutane zai siya. Wasu a siya 1,000, wasu 900, wasu ko 200 ma baya kaiwa. So abin takaici. So wasu da yawa sukan tambaye kansu cewa idan mutanen sun sayi wannan WhatsApp group din yaya suke yi, wanda shine abin da zan yi bayani a nan wajen. So mafi yawanci dai mu sani duk lokacin da muka sayar ma wani WhatsApp group, ko da WhatsApp group din baya mana wani amfani, to mu sani cewa tabbas wannan wanda zai siya din ko ce wanda ya ce zai siya ya baka offer din cewa ya so ya siya, amma hukaci bane, ya san me zai da shi, ya san me yake so. So bai kamata a ce ka sayar wa mutum WhatsApp group ba tare da ka san me zai yi ba. So hanyoyin da suke bi shine yayin da suka sayi wannan WhatsApp group din a wajen ku, suna yin hacking wasu daga cikin members ɗin ku, suna kuma cutar da su yayin da za su yi requesting wasu kuɗaɗe da wanda zan yi mana bayani insha Allah a nan gaba. So ta yaya ake suke gudanarwa, wani irin hanyoyi, wani irin tricks suke gudanarwa, ko in ce ta yaya duk wannan abubuwan suke faruwa shine lokacin suna farawa ne da yi maka message cewa suna son ka sai su sai WhatsApp group ɗinka wanda ya shufa kuke hada-hada. Yayin da ka sayar musu za su yi kokari su bata lokaci su zauna a group ɗin da tsawon wasu lokuta su karanci al'amura ko hada-hadar da ke faruwa. Idan na kasuwanci ne, idan group ɗin makaranta ne, idan group ɗin kowa dai me su yi kokari su ga sun karanci menene activities ɗin da ke gudana a wannan group ɗin. So the next step ɗin da suke yi shine za su yi kokari za su fara contacting ɗin wa'annan mutanen cikin group ɗin ɗaya bayan ɗaya. Za su examine ɗin cewa wane ne users, wane ne kuma manyan higher admin. So ba za su yi attacking ɗin admins ɗin ba, za su yi fara attacking ɗin users ɗin ne. Ta ake suke attacking users, za su fara tura musu message sai su ce musu to ana da urgent meeting a wannan group ɗin. Ma'ana misali idan kana da group ɗin da kake ka saka yaranka a makaranta, so za a kira ka ko in ce za a tura maka message a layin ka cewa akwai urgent meeting da za a yi a wannan makarantar, ga wannan link ɗin nan ka bi kai signing. So yanda ka danna wannan link ɗin, su daga can za su yi da saving ɗin cewa ka danna wannan link ɗin, za su kira ka, za su ce akwai wani OTP da aka tura maka, za ka karanta musu. Wasu suna buƙatar wannan OTP ɗin domin initiating ɗin, ma'ana domin hacking ɗin WhatsApp ɗinka, wasu kuma ba sa ma tambayar wannan OTP ɗin. So a yanzu mafi yawanci mutane sun fara gane wannan dabarar, ba sa iya saida musu group kai tsaye. So yanzu abin da suke yi shine sai su ce a admin ɗinsu a group za su biya naira 800 ko 900 ko 500 kowa da yanda dan abin kowa fake baya kaiwa. So yayin da kai admin ɗinsu, still dai hanyoyin da suka bi a wancan shi suke ƙara maimaitawa. Sai su yi ƙoƙari su samu mutum ɗaya ko biyu ko mutum 5 don a duk group da yake ɗauke da mutane 200 ko 100 ko guda 50, target ɗinsu bai wuce mutum 5 kacal ba. Yayin da suka yi ƙoƙari su yi hacking, yanzu misali mu ɗauka kana da yaranka da kake kai su makaranta kullum da safe, sai kasance makarantar sun yi admin ɗinka a group ɗin iyayen yara na makarantar, sai su sai wannan group ɗin iyayen yara, sai kawai ka gani da safe bayan ka kai yarinya ka sai a tura maka message cewa akwai urgent meeting da za a yi karfe 6 na yamma akan batun wannan yaran naka. So kai dai ka riga ka san cewa duniya babu wanda yake da masaniyar cewa yaranka na wannan makarantar sai kai. So idan suka yi maka wannan message ɗin, za ka ji 100% janu cewa wannan mutanen ba wasu mutane bane da suke kokarin su yi hacking ɗinka, ba kuma mutanen banza bane. Za ka sha daga hukumar makarantar ne without knowing cewa ba daga hukumar makarantar bane. Za su fara tura maka link, bayan sun tura maka link za su buƙaci ka tura musu OTP, wasu kuma ba sa buƙatar OTP. Ya dai danganta da yanayin ilimin shi wanda yake so ya attacking ɗin naka. Idan mai ilimi ne mai zurfi ba zai buƙaci OTP ba, idan kuma karamin mai ilimi ne zai buƙaci OTP. Ma'ana one time password code ne za a tura maka, wasu number ne guda 4 da za a tura maka. So ta yaya mu kokarin fara kare kanmu daga wannan? Mu sani da zarar ka tura musu wannan code, wasu ma ba sai ka tura musu wannan code ɗin ba sun yi hacking ɗinka. Next step ɗin da suke ɗauka shine suna turawa, bayan sun samu nasarar hacking ɗinka, suna turawa mutane ɗaya bayan ɗaya, ma'ana 'yan uwanka da abokan arziki, suna tura musu message cewa suna buƙatar kuɗi urgent da Allah kafin su fito, ko kuma a'a za su yi wani abu, ko a'a an kwantar da wani a cikin family ɗin ku bai da lafiya, ko dai wani abu makamancin su a cikin family ɗinsa kenan. Misali idan aka yi hacking ɗin WhatsApp ina, za a kira abokaina, za a tura musu message sai a ce an kwantar da ni ko an kwantar da wani yayana ko wani abu makamancin shi, da Allah ka dan saka min kuɗi a wannan account ɗin na asibiti ne, ko kuma a account ɗin mai gidan mai ne na sha mai, ko dai wani abu ne makamancin su. So su kuma wancan mutanen ba su sani ba,
zuciyarsu ɗaya za su tura wannan kuɗin, da za sun tura musu wannan kuɗin kaga yanzu kuɗi ya koma gare su. So yanzu kuma kai da baka san me ake ciki ba, daga baya mutane za su fara kiran ka suna tambaye ka ashe dama wani bai da lafiya ko ashe dama kaza ne, Allah ya kiyaye, bayan sun riga sun tura maka kuɗi. Akwai wanda a hakan yayi sanadiyar ko yayi sanadiyar yayi asarar sama da naira miliyan 5, wasu sun yi sanadiyar asarar sama da miliyan 2, miliyan 1 da dai sauransu. Na sha jin kes ɗin wa'annan wanda shine ya saka ya motivating ina ce to bari ne wannan bidiyon. So ta yaya za mu yi ko wani hanyoyi za mu fara bi domin ɗaukar measurement na wannan. So ku sani dai duk lokacin da muke cikin wani group muka ga wani baƙon mutum ya shigo, ya kamata mu dinga checking din, muna WhatsApp group admins mu dinga checking din group regularly. Duk lokacin da muka ga wani baƙo ya shigo ba tare da wannan ba, ya kamata mu yi kokari mu verify din waye wannan baƙon. So da zarar mun yi verify din waye wannan baƙon, to daga nan shikenan in mun yarda da nutsuwarsa. Sannan mu sani babu wani circumstances ko wata makaranta ko wani meeting da za a yi da kai ko da za a yi sai an tura maka OTP, ma'ana sai an tura maka wasu code ka tura. To bayan da za a yi a tura maka wannan kuɗin, ba wanda zai tambaye ka. Duk wanda ya ke tambaye ka wai ka tura maka OTP, in dai ba kai ka saka shi aiki ba, so ka sani wannan mutumin akwai alamar tambaya a tattare da shi. So abu na gaba ko hanya mafi inganci da wajen kokarin kare kanmu shine, na farko mu kokarin kare kanmu da wasu namu ta hanyar rashin ko dakatar da wannan saye da sayarwar da muke na WhatsApp group. Wannan hada-hadar saye da sayarwar da muke na WhatsApp group, duk abin da muke samu baya taka kara ya karya. Yes, of course, wanda zai iya yana samun 30,000, 20,000 da sai da shi, amma kuma a ƙarshe kuma mutanen da za ka saka a cutar da su kuma sai ka lissafa wannan, ka lissafa kuma shi adadin kuɗin da mutum zai samu. So duk wanda ya tura maka link ka sani ya ce ka danna har kawai baka san shi ba, ko ma ka san shi ya kamata ka yi tunani sosai, ka kalli link ɗin sosai. Idan link ɗin bai irin like baka gane me abin yake nufi ba, to gaskiya shawara mafi kyau shine ka tambayi experts su baka shawara game da wannan abin. Kar kawai gaggawa ko sauri ko wani abu makamancin su ne saka ka je kai clicking wannan link, so zai yi matuƙar illatar da kai in one way or the other. Sannan kuma akwai OTP, wani abu da muke cewa one time password. So wasu lambobi ne mostly guda 4 ko guda 8 ko guda 6, ya danganta. So wanda ya kira ka ya ce wani an turo maka OTP, ka tura masa domin ya yi maka wani transaction, ko kuma ya yi wani abu, ko kuma yana so sai ko ana so a baka bashin banki, ko ana so a baka tallafi na gwamnati, ko ma dai menene a ce amma sai an turo maka wani OTP sai ka tura, to ka sani wannan ƙarya ce. Dan babu wata gwamnati ko babu wani banki ko babu wani organization da zai buƙaci ya tura maka wani OTP. Mafi yawanci duk mutumin da ya buƙaci wannan OTP ka sani yana kama da yan yahu, ko kuma yana kama da scammers, ko kuma akwai likely high percentage na cewar wannan mutumin cutar da kai yake so yi. So sannan kuma abu na gaba shine mu yi kokari in whatever case mu saka mu yi linkin din WhatsApp ɗinmu da email ɗinmu. Bayan mun yi linkin, ba iya linkin ɗin bane abin ji shi ne, bayan mun yi linkin sannan mu saka 2-factor authenticator, ma'ana mu saka 2-step verification akan WhatsApp ɗinmu. So ina tunanin insha Allah hakan zai ƙara taimaka mana, ko da mutumin ya samu ya yi hacking ba zai yi finding ɗin abin easily ba, idan ma ya gaza zai haƙura. Sannan kuma ɗaya daga cikin general measurement da za mu ɗauka na shi wannan protection ɗin shi ne mai kokari mai reporting. Duk lokacin da wani ya maka message da wani group kai tsaye ba tare da ka san shi ba, kuma baka da wani business da shi, inda har tallan wani abu da ya maka na kama da haka, ko kuma ya tura maka wani message da baka ci baka gamsu da shi ba, mai kokari mai daga mun yi reporting ma admin, ba iya WhatsApp ba ko Facebook ko ma dai ina ne, mai kokari mu koyi yadda ake reporting din wannan mutum. So wannan shine. So idan za mu iya haɗa kai mai reporting a cikin group, ma'ana misali idan mutum ɗaya ya tura mutane 3 sakonnin da su gamsu da shi ba, sai su yi reporting a group, su yi reporting back to the admin. Bayan sun yi reporting zuwa admin shi kuma ya taking in necessary measures sai ya cire. Amma akwai wata dabara da suke shine, mafi yawanci WhatsApp number ɗin da suke kiran ka da ita su ce ka tura musu OTP ɗin, ba da ita suke yin WhatsApp ba. So hanya ɗaya da mafi wadanda za a tantance shine a duba waye last, su wane ne last people da suke join wannan group kafin wannan abin ya faru. So mafi la'akari na tanin last 3 people su ne za a tsaya a bincike akan sosai. In ba last 3 people sai a ƙara bincike rigorously a cikin group sai a ga wane ne ba a da shi ba, wane ne ba a gamsu da yanayin credentials ɗinsu wadda ya sauransu, daga nan sai a waje da shi. A nan nake cewa na gode, ma da shi na gaba. Ni ne na ku Mr. Said na Demy.